Umar Yuje ya dauko nauyin mu shaida saura kiris. Baba Atiku saura kiris. Haɗa kan mamaki ɗaya. Baba Atiku saura kiris. Mu ɗaya mu bar tirjiya. Baba Atiku. Da tsoro ba yadda za ka yi karama ko kuma araba. Na farko dai mahaifina yana kusa nan. Na biyu ya fendo na ta yaure a nan gari. Na uku ga waɗanda muka tashi da su daga makaranta daga firamare har university waɗansu suna da rai kamar tafi ganye waɗanda kuma suka riga mu gidan gaskiya Allah ya gafarta musu. Kuma wannan dangantakan ko na zama president ko ba zama president ba ya kaddara da wannan dangantaka sai dai mu ce Allah ya ɗaukaka wannan dangantaka inda yanzu ga yayana su suke zuwa nan su abin da ya kamata in zo in yi suna wakilta na kenan ba to don haka ko menene zamani ne zamanin mu yana tafiya shi ya samu da shi a ADC jam'iyya ce ta matasa waɗanda muke so mu koyar da su yadda ake gudanar da harkar jama'a domin su ma su gaje mu. Don haka matasa ADC jam'iyyar ku ce da ku da mata. Mu aikinmu mu koya muku, mu ba ku tarbiyya mai kyau wanda zai amfane ku da kuma jama'anku.